aure saki idan su dubu ne zai aure kuma ya saki auren, tana iya yiwa su dubun nan ba shine da problem din ba, tana iya yiwa su dubun kuma shine da problem din, amma abu ne wanda baka sani ba, kuma la ya'lamul ghaibi illa Allah. Adam Zango yana fuskantar matsaloli a yanzu. He's going through a lot. Akwai matsaloli sosai da yake ciki a yanzu haka. Mutane da yawa suna magana, ko kuma wasu su ce suna so in ce wani abu kai, ko kuma ana magana. Abinda nake so mutane da farko su yi amfani da shi shine su yi adalci, su yi uzuri kuma su yi adalci, sannan kada ka yi magana akan abin da baka sani ba, musamman kai commenting negatively akan abin da baka sani ba. Aure saki idan su dubu ne zai aure kuma ya saki auren, tana iya yiwa su dubun nan ba shine da problem din ba, tana iya yiwa su dubun kuma shine da problem din, amma abu ne wanda baka sani ba, kuma la ya'lamul ghaibi illa Allah. Saboda haka kada kai magana akai. Abinda na sani shine it's not easy a ce ka zama Adam Zango. It's not easy ka zama Adam Zango. It's not easy ka zama Adam Zango. Allah, Adam Zango he's going through a lot of things. Yana kokarin managing, rayuwa akan abubuwa da dama, yana pushing akan abubuwa da dama, kuma mutum ne mai kokari, amma mutane ne mu daban-daban, kuma da kowa da inda Allah ya tsara shi, kuma kowa da inda yake iya daukan tension ko wani problem ko kuma sauransu. So yana kokari a haka. So idan ba za ku yi mutum addu'a ba, ko ba za mu faɗa abu mai kyau ba, I don't think yana da kyau mu ta aibata mutum akai, but na san shi sosai, na san abubuwa da dama a game da shi, na san cewa yana kokari, amma da abin da za ka samu a wannan rayuwar da abin da zai same ka, to yana nan fa a tsare a littafin kaddara, an tsara shi. Ko wannan film is a make believe akwai film da aka yi kaddara na Abnur Entertainment na Abdul Ahmad mai kwashewa, wanda Falalu Dore ya bada da umarni. So kamar inda marubucin suka da kuma director aka nuna yarinyar film din, irin problems din kenan, aure mainly kowa zai iya kallanta ita ce da problem din. So amma kuma wasu unforeseen circumstances ne da mutane ba su iya hangowa ba, da ita ma bata iya hangowa ba, kuma circumstances da ba za a iya controlling ba, wanda duk wasu abubuwan suka taso Allah ne kadai ke iya controlling. Yes. Da wannan nake cewa da ku gama lafiya.